To jama'a assalamu alaikum. A sakamakon technical fault da muka samu game da sakin sanda yau, to Allah bai ba muna nema mutane hakuri da kuma shauran yan uwa sun fara su sa albarkacin bakin. Abin da yake nufi watan abin da wannan kanin na gaza yake nufi mun samu matsala ne ta wajen kayan aikin, amma bijai sai dilwara Allah ya muna ba ku hakuri. Ji awali sawa ya so guban Allah da karfe 8 za mu sita abin bi samu dayo ya kamata mu saka to an samu technical issue so editor da sauran abubuwa so amma yanzu ya zama complete maka dora yanzu dare yayi ba kowa ne ma zai kalla so gobe sai mu fara shi karfe 8 na dare daidai Allah ya dara masa so muna mai bawa al'umma da rabbana ba wahala wakaje wanje gaggawa za a ce da kuma da